Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sauraron shirye-shiryenmu daga Mankal TV. A yau ne za ku samu labarin jam'iyyar PDP ta tattaki shugaban ƙasa Buhari akan zuwansa Mali. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin shugaban ƙasa Buhari ya bi sahun takwarorinsa. Shugabannin ƙasashen Afirka ta yamma su hudu don yin tattaki zuwa Mali. A wani yunkuri na ƙoƙarin sasanta rikicin siyasar ƙasar da ke ci gaba da tsananta. Wata na uku kenan Mali na fuskantar zazzafar zanga-zangar adawa. Gwamnati da ke neman murabus ɗin. Shugaban tun bayan zaben yankunan da jagororin masu zanga-zangar ke zargin an tafka gabanin zuwan tawagar shugabanni biyar da suka kunshi Najeriya, na Senegal da na Ghana da na Cote d'Ivoire, sai dai ECOWAS ta yi aike da tawagarta. Musamman wadda ta gana da ɓangaren gwamnatin ƙasar da kuma masu zanga-zangar. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu akai-akai. A ranar Lahadi ne jam'iyyar PDP ta ce shugaban ƙasa Buhari ya tattara ya je Mali kwantar da tarzomar siyasa, amma ya kasa shawo kan matsalar siyasa, tattalin arziki da tsaro da ke addabar Najeriya. Jam'iyyar PDP ta ce tunda shugaban ƙasa Buhari ya nuna cewa zai iya fita daga fadarsa har zuwa wata ƙasa, to ya amsa kiraye-kirayen da ake yi masa a gida Najeriya tukun. PDP ta ƙara da cewa tunda shugaban ƙasa zai iya zuwa Mali, ya gaggauta ziyartar Katsina, Kaduna, Zamfara, Taraba, Benue, Borno, Adamawa, Sokoto, Yobe da sauran jihohin da kullum 'yan ta'adda masu kisa da masu garkuwa da mutane suke addaba. Wata takardar da sakataren yada labarai na jam'iyyar ya fitar ya kwatanta shugaban ƙasa Buhari da fifita halin da Mali ke ciki akan taɓarɓarewar siyasa, rashin daidaituwar tattalin arziki, hauhawar rashawa, ci gaban ayyukan 'yan bindiga, zubar da jini da ake yi a sassan ƙasar nan. Ya yi watsi da alhakin da yake kansa, inda ya gaggauta zuwa shawo kan na wasu. PDP ta janjanta cewa 'yan ƙasar nan ba su iya bacci saboda halayyar gwamnati, amma ya tafi ƙasar ƙetare nemo suna. Kakakin jam'iyyar ya ƙara da cewa yayin da PDP ba ta da wata damuwa akan zuwan shugaban ƙasar don kwantar da tarzoma a Mali, amma kuma abin takaicin shine yadda Buhari ya yi tattaki har zuwa Mali ya yi yayin da ya ƙi duban ƙasarsa balle ya yi musu kara. Yayin da jam'iyyar mu ta amince da cewa shugaban ƙasar na samun bayanai a koyaushe akan yadda tsaro yake daɗa taɓarɓarewa a ƙasar nan da tattalin arziki, hakan ya sa ya kamata ya ɗauki nauyin da yake kansa, kamar yadda ya ce shugaban ƙasar ya san kashe-kashen da ke aukuwa a Katsina, Kaduna, Zamfara, Taraba, Benue, Borno, Adamawa, Sokoto, Yobe da sauransu, tare da ƙalubalen da dakarun sojojinmu ke fuskanta a filin yaƙi. Amma ya buɗe ƙofarsa tare da ficewa zuwa Mali. Kola ya ce shugaban ƙasa Buhari ya gaza kuma ya kasa yaƙar rashawa da ta zama babban tambarin mulkinsa. Sanannen abu ne idan aka ce jami'ansa na ɗiba daga kuɗin ƙasa, kamar yadda majalisa ke bankaɗowa. To jama'a, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya tabbatar mana da tsayayyen jagora wanda zai zo jagorance mu. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kar ku manta 'yan uwa, kafin ku wuce ku danna mana subscribe, sai ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku danna mana liking domin samun dukkanin labaranmu akai-akai.